wannan sirrin dole sai ya karar da kai, in bai karar da kai ba dole zai karar da wani naka. Dan haka ka tsaya ka saurara idan ka ga dama. Sannan ina so dan manzon Allah a cika ko ina da sharing din wannan sirrin dan ya amfana da al'umma sayyidina rasulullahi. Sirri ne wanda yake yana da matukar amfani. Zai ma amfani ga yarka ko ga yar abokinka ko ga yar wani dan uwanka. Sannan zai maka amfani ga matarka, tunda dole in dai kana da kana numfashi kana da lafiya kana so kai aure. Sannan zai maka amfani ga matarka ko ga matar wani naka in Allah ya yarda. Amma yanda wannan sirrin yake, idan kana da mata ko kuma wata ce ta yadda da wani mutum suka yi alƙawarin aure da ita da gaske yace zai aure ta, amma a ƙarshe so yake yaudare ta, sai ya samu dama da sa'a sai ya yaudare ta, sai da ya sadu da ita daga baya kuma yace baya son ta, ba zai aure ta ba. Dama shi gurin shi kenan. Ko kuma masu auren ɗanɗana saki, akwai wanda zai yi aure ɗanɗana saki. To ga abin da za ka yi, alfarman Muhammadun Rasulullahi, idan kana da ya, to babu ɗa namijin da ya isa ya kusance ta zakarin shi ya tashi in ba auren ta yi ba. Idan kuma har zinaye da ke ce ba zai aure ki ba, to ko uban wa daure mai gindi zakarin shi ya gama tashi daga wannan ranar. Dole da ciya ba da arziki ba sai ya dawo, ke kada ce zakarin shi zai tashi gari ki. Amma in ba ke ba, zakarin shi ba zai tashi wata ɗiya mace ba, albarkan manzon Allah. Dan haka a kiyaye wannan, a kiyaye wannan. Ina badawa ba dole aka sani ba, dan abin da nake ganin zai amfana mutum. Ba daidai bane ba haka nan kawai babban mutum mai kamala da cika izza da zati ya fada makaramar yarinya. To ana samun wannan hukumar ya rika bibiye ki, yaudare ki, ya samu ci amanaki. Kuma ya ci amanaki ba auren ki zai ba, in da yake ce ba za ka ji dadin haka ba, kai ai mata. To dan haka a gujaraba wannan. Ba zan cika ku da yawan magana ba, ga yin da sirrin yake. Da farko ana nemo kashin tunku ka je gurin yan ganye kai tambaya, ko wace rana, kowane lokaci, kuma kowane iri ka hada zai in Allah yadda. Na biyu sai ka nemo jelar kuregi, amma kai hankali da ita. Kai hankali da ita. Idan ka taba bindin kurege nan da aka baka, ka shafa zakaranka sai ya kwana 40 bai tashi ba. Ka kiyaye da wannan. Na biyu, na uku sai a nemo fitsarin da jaki na sahi, kasar gurin za a ebo. To wadda ake so wani ne ya sadu da ita, amma ba zai aure ta ba, ya wulakanta rayuwarta kenan ku. To ana nemo ɗan abubuwan sai a hada sai a dake su wuri guda. An daka su wuri guda. Ba da hannu ake yi ba, saboda lulu da ake sa ana kwasa su. Abin da ake da bukata a nemo sawun kahon mutumin nan, ko wani abu da mutumin ya taba wanda zai kone. In dai shi ya taba wannan abin, zai yi da izinin Allah. Idan kuma ba a samu wannan abin wanda ya taba ba, to sai a kira sunan shi. Ana kiran sunan shi iya yawan haruffan da suka bada ake fitarwa, a kira sunan shi kafa 7, sai a tofa a cikin wannan abin, sai a ba wannan mata sai ta tura gabanta. Wallahi ina tura gabanta, gaban shi ya gama tashi da izinin Allah. Wannan a kiyaye. Idan kuma so kake yi, mace in dai ba aurenta akai ba, kada wani ɗan namiji ya kusance ta, to za a nemo ainihin jilar shi kurege kenan, kurege na ɗaya kenan. Na biyu sai a nemo kashin tunku. Idan aka samu jelar kurege aka nemo kashin tunku, to wannan kadai sun isa. Ana dake su sai a rika bata tana tarare, tana hayaka gabanta kadan haka. Idan aka ga ta zo gab da za ta yi aure, to sai a babbata wannan abin, kar ta ƙara tana daga danta da shi. Amma idan har su za ta yi aure ko gaba da za a yi aurenta, aka ci gaba da tana gabanta, to ko ya jefa gaban shi wallahi ba zai tashi ba. A san da wannan. Amma idan aka gaba da za a yi aure ne, an samu kamar sura kamar wata 1 ko 2 auren, to a daina yi mata wannan abin kwata-kwata, ta bari. Amma in tana yarinya, za a ci gaba da bata wannan haƙi, ana cewa tana da gabanta, a yi mata wata dubara yadda kar ta gane abin da ke. To ba namijin da ya sai sare da ita, albarkan manzon Allah. Jelar kurege da kashin tunku, wannan biyun su kadai a bangaren in ba a san mace ta zina. Idan tana cire da gabanta, kamar a ce duk bayan sati 1 za ta danyi hayakin, duk bayan sati 1 za ta yi. To sai dai ya taba jikinta, amma wallahi ƙarya yake dauki zakarin shi kai ga farshen ta, ba zai iya ba. Allah zai tsare, albarkan manzon Allah insha Allah. Don Allah dan manzon Allah ai sharing din wannan surun dan al'umma Annabi Muhammad ta karu. Ine ma kowa fatan alkhairi daga almajiran kwalifin fada jibiya. Shi kuma a bangaren wanda ya zina da wata, ko karamar yarinya ce ko babba ce, ana so zakarin shi ya bar tashi ya kiyaye. To makari ne ban fada ba, to zan fada muku makarin, kuma barin kalame mai ta muku shi. Ana nemo fitsarin jaki wanda ya da safa a ebo kasar gurin, in ba samu ba a samu birgimarsa ta safi, za ta yi kowace rana kowane lokaci. Sai kashin tunku kowace rana kowane lokaci, ko na kasuwa aka samu zai yi. Sai jelar kuregi a hada a dake su. Idan an samu abin da mutumin nan ya taba, kamar riga ce wannan ya taba ya sa,
ya cire ya aje ko kuma sawun kawai shine ya ɗebo in ba samu ba a faɗa iya harafin sunayensa kamar idan awwala yake a ce awwalu iya harafin sunayensa daki za a bi su a ce awwala kai tsaye ba a wa harafin za a faɗa sai a tofa da sunan iyayen shi a faɗa a tofa misali a wannan haɗin da aka yi sai a ba wannan bai Allah ke zarce tarar gabanta albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in Allah ya yarda gaban shi ba zai tashi ba to amma ya makarin yake makarin bai da wahala kuma albasa za a nemo fara sai a bata ta goga a farjin ta in Allah ya yarda albarka sayyidina rasulullahi to zakarin shi zai wartsake da izinin Allah ko aje ta ma akai aje ta ma kasai takayen Allah za ta wartsake zai wartsake dan haka idan akwai wanda yake tunanin kamar an mai dan baka shi kuma wanda mata suka jihwa zaka je gurin wannan matai zakarin kai tashi amma ka tai wurin wannan zakarin ka bai tashi to shi kuma wannan abinda zaka nemo kan tarwada irin bakin kifin nan wasu na ce mai shautsi idan ka samu wannan sai ka nemi farar albasa sai ka daka sai ka rika haya a gaban ka na ba ka kwana 3 billahi alazim in Allah ya yarda da kaina ba za ka ƙara faɗa ma wannan matsalar ba in dai wannan matsalar ce taka albarka sai na rasulullahi akwai wanda yawa wannan matsalar ce amma ba su gane wannan matsalar ce a tare da su da haka aje a jaraba wannan duka na bada saboda rasulullahi sallallahu alaihi wasallama don wanda dadin shi sirrin nan ya sharing dan al'umma ta karu kai ma Allah ya turo maka da wani abu na karuwa ka karu daga almajirin kwalifin fada jibiya don Allah dan soyayya ku da annabi Muhammadu in za a jaraba wannan sirrin a tabbatar da cewa an jaraba shi akan gaskiya kuma an jaraba shi akan amana kada a jaraba wannan sirrin a bisa za a ci amana wani ya aka haka gaskiya ban yafi ba domin Allah ya bar mu da sirrin rasulullahi